wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Hula da Kallabi da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa ta aure tare da babban malamin mu a Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman Adam Abu Sulaiman, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam muna sake da marhabin da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Tabi yan uwa masu kallo, an yi bayanai da dama sosai. Wannan dai shine kusan zaman mu na ƙarshe wanda za mu tattauna a cikin wannan shiri, kafin kuma Allah ya sa mu sake saduwa a wani karon idan Allah ya samu na rayi. A yau mu ta ƙarshe insha Allah za mu keɓance ta musamman saboda karanta tambayoyin da kuka aiko muna, sawan a WhatsApp ko kuma a SMS ko kuma a Facebook wanda kuka turo. Bi idnillahi malam zai amsa muku su. Malam yau halkan ta ta ƙarshe za ta amsa tambayoyi ne na 'yan uwa da suka turo muna a shafinmu na Facebook. To Allah ya ba mu ikon amsa. Amin ya rabbal alamin. Wannan Abdullah Isa mai daji yake cewa assalamu alaikum, muna tare da ku. Yake cewa ya kamata a ja hankalin maza da mata akan fahimtar juna sosai kafin aure da kuma bayyana wa juna gaskiya ta kowane bangare. Allah ya samu dace. To gaskiya wannan wallahi faɗakarwa ce mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau kafin mutum ya aure ya san wa zai aura, namiji ya san wace irin mace zai aura, ya yanayinta yake, ya ɗabi'unta yake. Ita ma mace ta san wani namiji za ta aura, ya yanayin shi yake, ya ɗabi'ar aikin shi yake. Kamar halƙoƙi da dama da suka wuce mun yi ta bayani akai cewa dole ne namiji ya karanci ɗabi'u da halaye tun daga kan iyayen ita matar har zuwa kan ita, don ya san wa yake so ya zauna da ita. Sa'an nan ya zama akwai manufa a wannan auren. Wata ta yi aure da aihuwa take so, shi kuma namijin bai san aihuwa. Wani kuma shi ya'ya yake so, ita kuma ba ta so. Kaga akwai bambanci a nan. Wani namijin zaka same shi mai haba-haba da jama'a ne, ita kuma matar ba ta kaunan wani ya shigo gidan. Wata kuma ita ce take da haba-haba da jama'a, shi kuma mijin baya son wani. Kaga dole ne a fahimci wannan. Saboda haka a fahimci ɗabi'a, a fahimci halaye, a fahimci yanayi. Wannan zai kawo musu, idan aka yi auren su daga sun fahimci junansu. In kuma hakan ma bai yiwu ba, wato bayan sun fahimci, to suka ga cewa akwai sabanin dai a tsakaninsu amma suna son juna duk da haka, to ɗaya sai sauka ya bar wa ɗaya. Don ba zai yi wannan yana kan ra'ayin shi, wannan yana kan ra'ayin shi kuma a zauna lafiya ba. Kamata a ce suna da sha'aratu ma'awiya ke. Idan ba su haɗu akai ba, to ɗaya sai ya zama ya yi tanazuli, ɗaya sai ya sauka da kan ra'ayin shi, ya ce to shikenan ni yanzu na dawo kan ra'ayinta. Ma'ana in ita mai yawan son jama'a ne, shi ma sai ya zo ya dinga karban jama'a din, ko mu jama'a ya dinga ya zo a barkan ku kwana biyu ku zo gida ba, ku dinga zuwa kaza da kaza, har ya shi ma ya zama da shi jikin shi. Don kowane abu da ka sani a duniya yana da ɗabi'a guda biyu, ko dai a halicci mutum da wannan abin ɗabi'a shi ce, ko kuma shi ya koya wa kanshi ya zama ya mai da ita ɗabi'a shi. To kuma wanne kuma za a iya yi. Abin da baka so in ka zo ka canja ka ce ni yanzu shi nake so, to shi din za ka yi kuma zai zama abin da soyuwa gare ka. Kai malam, wani lokaci a cikin wannan maudu'in za ga a takure ne aka, a cikin takaitaccen lokaci ne aka haɗu kuma zai aure. Kuma ba lalle ba ne shi ya san halinta ko ita ta san halin shi, ko kuma ita ta gaya masa gaskiya ko kuma shi ya gaya mata gaskiya. To a nan zan iya tambayan wani wanda na ga cewa ya san shi ya faɗa min ɗabi'un shi ma wanda aka tambaya din ya faɗi gaskiya al'amari. Yana daga cikin abin da malamai suka fitar da shi cewa baya cikin giba, wato cin naman mutum. Idan mutum ya nemi ka mishi nasiha ko ya nemi shawara, to dole ne akalla za ka gaya mishi hakikanin abin da ka sani. Wannan baya cikin cin nama. Saboda haka shi sa ake bincike in za a aure. Ba a zuwa ya aure kawai in dai ba mutum kawai idan shi ya rufe, ya ga ko kyalkyal banza ko fata da shauransu ya ce lalle yana so ba. Amma sai an yi bincike, an gano tushenta, an gano asalinta, shi ma a yi bincike a gano tushen shi, a gano asalin shi, sannan a gano ɗabi'arsa. Kamar yadda hadisin da muke nanatawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwajuhu. Ya za ku kusan mutum yana da addini, sai an bibiye shi. Ya za a san ɗabi'un shi da halayen shi, sai an bibiye shi. Shi yasa sayyidina Umar yake cewa karka ba wa mutum shaida, ba za ka yarda da mutum 100% ba, sai kun yi mu'amala biyu da shi. Mu'amala ta farko
ku yi mu'amala ta tafiya. Tafiya dama ita ke yaye wato asirin mutum, so nan zaka gane mutum mai haƙuri ne ko ba mai haƙuri ba ne, ya ɗabi'un shi yake, ya halayen shi yake. Haka nan ku yi mu'amala da mutum ta dukiya, amana, yaga cewa ya ka bashi ajiya ya da maka da ita yadda yake bai taɓa ba. To wannan shine babu shakka malamin da ya tambaya akan gaba, kuma abu ne wanda yake mai muhimmanci. Ya zama cewa a hiran da za a yi maimakon ku zauna ku yi ta hiran banza da wofi, to a yi hiran ya ɗabi'u yake, ya halaye yake. So inda za mu yi aure misali, inda za mu yi kuskure misali, inda zan bata miki rai ko inda zan bata maka rai, yaya kake ganin za mu yi amalan, yaya za mu yi mu'amalan, me zan yi in wanke maka wannan zuciyar taka. Tunda a lokacin yana kaunanta ne, komai zai gaggaya mata, duk da cewa akwai dungu, duk masu nema din ba wani wanda zai zo ya ce miki, ba wani wanda zai zo yana da zafin rai ya ce wa matar da zai aura, ni fa ina da mugun zafin rai, kina min abu wallahi zan falla miki mari ko kuma zan zazzage ki, zan ce ba wanda zai. Muyagun ayyukan boye su ake. To in aka zo yau da kullum shine sai mutum ya dinga fitowa, yawwa sai mutum ya fito da guda ɗaya yau, gobe ya fito, jibi sai kaga abubuwan sun yawa. To dole ne kuma mutum ya haƙuri, duk wanda zaka zauna da shi dama ba zai zama goma ba, zai zama yana da bangaren da yake da ayyukan alkhairi, akwai bangaren da yake na kuskure, na kurakurai. Ka yi kokari na alkhairin ka gyara shi, ka gina masa ya sake karawa. Na sharrin ka yi kokari ka kankare masa shi, ka rage masa su, ka yi haƙuri kuma da yadda ka same shi haka. Allah ya samu dace. Wani take cewa assalamu alaikum malam, don Allah idan mace ta fahimci cewa mijinta mazinaci ne, me ya kamata ta yi? Ba wani fahimta da za ta yi cewa mijinta ma, wannan tuhuma ce wanda yake bata da tushe. Ba dama ki tuhumi mijinki cewa shi mazinaci ne, ba dama sai in kin kama shi kiri-kiri. In ba haka ba wannan in kika faɗa kika furta sai an miki bulala 80. Kwata-kwata bai kamata ma ta kawo wannan abun ba. So ba dama, ba zato, ba maganan zato. Dan kin ganshi yana yawan magana da maganganu ko yana yawan magana da mata ko mace ka ganta ya rungume ta ne, ba da ma ka ce mishi yana zina. Zina al'amari ne mai mutukar wahala a musulunci tabbatar da shi, in ba wanda ya yi ne ya fito yake faɗa ba. Akwai mazajen da su sun ɗebe ko matsansu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa jin kunya, ba sa kuma za su iya ga matarsa, ai wancan ma na kwana da ita, wancan ma na yi zina da ita. To wannan in ya faɗa wannan shi ya ɗaure kanshi, amma ke a matsayinki ta matarsa bai kamata ba, haramun ne ki tuhume shi da wannan kalmar, domin kina tuhuman mijin 'ya'yanki, uban 'ya'yanki ga yadda yake da shauransu. So kake kawo wannan tunanin ma a kwakwalwarki. So mala akwai wasu ka'idodi ne da musulunci ya dora su akan cewa take tabbatarwa akan haka, saboda tunda idan mutum bai sani bai wannan magana kasafi ne kamar yadda kai faɗa. Kamar za a yi sanin ka'idodin da musulunci ya ginda ya. Wata ka'ida ɗaya ce tak, kafin ka ce wa mutum mazinaci ka gan shi kuru-kuru yana yi, ko shi da bakin shi fito ya faɗa, shikenan kawai. In baka gani ba, duk abin da za a faɗa yanzu a musulunci shaida guda 4 ne ta zina. In mutum 3 suka zo su ce mun gan shi lalle kiri-kiri yana yi, na biyu ma ya zo ya faɗa, na 3 ma ya zo ya faɗa, na 4 ya zo ya ce a na gan su ne kawai a tsirara sun rungumi junansu, amma ban ga suna zina ba. Sai ya ce to kai da ka faɗi na 4 nan kai ne kai gaskiya ta fabinka, ku 3 nan kun yi ƙarya a musu bulala, saboda musulunci baya son inna allaha la yuhibbul jahra bisu illa man zulim. Allah baya so a yayata alfasha, wannan yayata alfasha ne. Kamar hatta wanda ake yanzu irin social media din nan, kaga an tura an ce wani dan luwadi ne, wani mazinaci ne, wani wallahi dole sai an wa mutane bulalan nan, ko a nan ko a can. Mutum ya kame bakin shi. Malama ki kame bakin ki daraja mijinki, in baki gan shi kiri-kiri ba ki haƙuri kawai ki kyale shi a yanda yake, Allah zai masa hisabi. Amin ya rabbal alamin. Dai malam sai tambayar mu ta gaba, ita ma dai wata baiwa Allah ce da take cewa assalamu alaikum malam, me hukuncin zama da mijin da baya sallah a wani lokaci? Sai a yi ta mishi wa'azi, domin wannan matsala ce babba. Baki sani watakila yana haɗa ko a kasuwa yana yi ko a wajen aiki da shauransu, amma mace ita ce tafi sanin halin mijinta, domin yawanci in an tashi bincike akan yi bincike ne wajen mata, ce yaya halin wane yake, kamar yadda ake zuwa wajen suna na Aisha a tambaye su yaya akhlaqur rasul sallallahu alaihi wasallama, su bayyana irin ga halayen shi ga ɗabi'un shi. To anan nasiha da zan yi shine, tunda kun yi auren sai a yi kokari a yi mishi wa'azi, a yi mishi gargadi,
a haɗa shi da malaman da yake jin tsoronsu yake jin kunyansu, a haɗa shi da iyayen da yake jin maganansu, ma'ana maimakon a kyale shi a jawo shi, ke mai wa'azi ce, ke mai faɗakarwa ce, ke mai shiryarwa ce, ya zama ki sa a sanadiyan ki bawan Allah nan wannan mijin naki zai zama mutumin kirki zai shiryu. To in an yi haka, to idan aka yi aka buga kwata-kwata ya to haramun ne mace ta zauna da mijin da baya sallah, haramun ne. Ya ta san ya ta je ta kai kara wani alkali shi ya san hanyoyin da zai bi ya bincika ya tabbatar yana yin ko baya yi ko me dalili, saboda haka sai ya san hukuncin da zai yanki. Da wasu matan za ga idan irin wannan tana faru tun da su abun yana damun su a matsayin shi uba wanda ya kamata a ce 'ya'yan sun gani yana sallah baya yi, saboda tsoron kar yaranta su baji su ma za su yi fushi, wasu abubuwa ma ba sa yi ma mazan saboda fushin abin da suke. Tana da wannan haƙƙi? Abin da ke faruwa malam shine wasu matan ba sa bullo da irin waɗannan sai idan sun nemi mazajen su musu wani abu suka ki, sai in suna fushi da su. Zaka ga mace ta zauna da mutum shekara 10 ba taɓa gaya maka ga laifin shi ba, amma daga ran da suka yi faɗa suka abin nan ta ce ai dama baya kaza to baya kaza me yasa da kike zauna da shi? Saboda ta rasa maslahanta. To saboda haka kaga kenan ita ma ba dan Allah ta bullo da abun ba. To saboda haka wannan abin da ya kamata kawai duka aji tsoron Allah, kuma shi wannan ya san cewa sallan nan fa ita ce bambanci tsakanin mumini da kafiri. Yawa bambanci, abin da ya bambanta mu kawai sallah, kuma idan mutum baya sallah babu zimma tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. Saboda haka komai Allah madaukakin sarki baya so na shi. Domin ita ce farkon abin da za a auna ranar tashin kiyama. Idan aka samu ta cika sai a karbi shauran ayyukan shi, in sallah bata cika ba duk shauran ayyukan da mutum ya ba za a karba ba. Allah ya kiyashe mu. Jazakumullahu khair. Sai tambaya ta gaba daga malam Usman injiniya yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina yi wannan kafa fatan alkhairi da malam masu ba da gudunmuwa a wannan tasha mai albarka. Ina roƙon malam da ya ƙara jan hankalinmu da mu gyara a tsakaninmu don Allah da kuma abokaninmu, fatan alkhairi. Amma kafin mu je wannan ansa da kuma tsokaci akan ta za mu je takaitaccen hoton rabin lokaci, insha Allah sai mu dawo. Yawan masu kallo da sauraro kar ku nisa, za mu je takaitaccen hoton rabin lokaci, insha Allah sai mun dawo.